الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Kun ba gari haka ya zama kuma malam ba dole a ban gari ba a shiga wancan kawai a kama mutum a kashe shi a kwace musu dukiya a shiga wancan gari a kama mutum a kashe malam ba su gudu ba me za su yi saboda to yanzu ya kun ba wannan fitar ita ce amsa akar makalla magana muke yi yallabai mutane duk sun fantsa mu sun ba gari kuma gashi kana garin haka za a yi kowa gari so yake tsira saboda masifar ta shigo garin nan don zai labai can inda ake zuwa din ba Allah a can ko ba kaddara a can sai dai in tara maka wanda suka rage a garin a kofar gidana in yaso sai ka zo kai musu bayani a yo ba dole mu bar gari ba azzalumai sun kewaye gari da manyan manyan bindigu suna kashe al'umma kai ka zauna a kashe ka ai ba wanda zai iya kashe wani sai Allah ya yi irin ku masu taurin kai ku kadai kuka rage a garin nan sai an yi magana ku ce wani kun dogara da Allah ku rashin dogaro da Allah ne yasa kuka debi kaya a kada hannu za ku tafi wani waje malam kada ka canja wa mijina magana to abinda nake so in gaya muku duk mutumin da ya dogara ga Allah to Allah ku zai isar masa komai ya dame shi idan kuma kuna ganin gazawar Allah ne a cikin gudanar da lamarin sa to ku sani fa inda za ku tafin za ku samu matsala ne da taninninka wannan a'a akarmakalla mu ba mu gazawa Allah ba ni ma abinda na gani kenan Malam, wannan hijira ce kawai da ceton rai da dukiya. Malam, ba zai yi ba fa. Daga kasuwanci zuwa noma, duka kudin da ka tara, wannan kidnapper. Idan kana da kudi, MC pocket. In ba ka da kudi, lahira gugu. To ai namiji ne ma zai iya bada wani abu. Idan mace ce daukar ta suke su hilalata da ita. Kuma shugabannin nan in an je an gaya musu, ba sa iya yin komai. Akai idan kuma lokaci ne man kuriyan ka sun zo sun ya shiga toci masallaci makaranta islamiyya ana rokon kuriyan ku idan lokacin zabe ya zo amma ya wuce kai malam wannan shine karo na biyar yan ta'addan nan da suke shigowa garin nan suke kashe mu ya ba malam kullun sai a rasa rayuka da dukiya a cikin garin nan ina addu'a take a matsayin ku na musulmi wanda kuka yarda da Allah Allah kullun yana tare da bayan sa wajen taimakon su amma sharadi su kaskantar da kai su koma gare shi kuma su rage zunubi da rashin kirkin da suka san suna yi ai da can da aka shiga wani yanayi ba irin wannan ba a baya ai Allah muka roka muka ce ya canza mana shugabanci ya canza kuma Allah dai shine kuma ana cikin tafiya Allah ya jarrabi shugaban da masifa ta rashin lafiya muka taimake shi muka sake yin irin wannan addu'ar ya warkar da shi To yanzu da masifa ta zo kuma sai aka ce za a amfani da wayo bare a gudu. To duk inda za a fa ba za a samu amsar da yake nema ba. Wannan tashin hankali da yake faruwa ya damu kowa na tabbatar. To amma abin da ya kamata ku sani shine sunnar Allah ta riga ta gabata kuma sunnar sa ba ta canzuwa. Kuma shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar mu kara zuba ba. Ya gaya mana me za a yi idan irin wannan masifa ta faru. Waye yake ansa kiran wanda ya kira shi a cikin alkur'ani mai tsarki waye kuma yake yaye duk wata larura wadda ta samu mutum idan ya kira shi din babu wanda zai yaye wannan abun banda shi a ilahun ma Allah duk wani hali da aka shiga ko wannan ko aka sansa idan an koma gare shi da irin sharadin da ya fada Allah zai yaye shi ya yaye abin da yafi haka a baya akwai misalai da yawa a alkur'ani daga cikin annabawa ma Allah ya jarabe su da musiba kamar annabi ayuba da ya koma ga Allah kamar yadda Allah ya bada labari ya yaye masifar kuma ya zo masa da abin da ma bai tsammanin zai same shi ba
a cikin suratul Hud Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mu roki gafara sa mai tuba zuwa gare shi in mun yi haka zai raya mu kyakkyawar rayuwa kuma dukkan wani mai falala Allah yana bashi falalarsa wannan sunna ce ta Ubangiji duk al'ummar da ta koma gare shi da kyakkyawar zuciya to Allah zai yaye ko menene abin da ya damu wannan al'ummar addu'a ita ce kadai za ta yi maganin duk wani abu ne tsakaninmu da Ubangijinmu haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnata mana a hali irin wannan da muka samu kanmu na fitina ba gudu ake yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mafita idan haka ta faru shine fitina za ta faru amma in ta faru wanda yake zauna a cikin ta yafi wanda yake tsaye alheri wanda yake tsaye kuma yafi wanda yake tafi alheri yace wanda yake tafe yafi wanda yake kai kawo yana gaggawa lalle dai ina bada shawara kayan nan da aka daure a kwance su a nemi taimakon Allah mu rage yawan rashin kirki da muke yi wa junanmu rashin kirkin nan kuma ya shafi harka kasuwanci aikin gwamnati makotaka zumunci aure duk wata mu'amala da muke yi akwai rashin kirki a cikin ta da yawa kuma wannan abin da yake faruwa ta wani janibi sakamako ne na wannan abun dan shi Allah baya kyalewa su kuma shugabanni a daina aibata su Imam Ahmad bin Hanbal ya ce inda yana da addu'a guda ɗaya talwar da in yayi Allah zai amsa yace to da wannan addu'a ko yayi ta akan shugabanci wato shugabanni domin gyaruwar su shine gyaruwar al'umma da maslahata Allahu akbar Allahu akbar السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله تو جماعة من سوقوا يدق حننسا زامروا يا الله بسم الله الرحمن الرحيم وبنجي من روكانك لسونك الله الرحمن الملك والقدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار Ya Ubangijin samai bakwai, ya Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangijin al'arshi mai girma, Allah ka san halin da wannan ƙasa ta mu da yankunan mu suke. Allah wannan masifu da suke addaba yankunan mu, Allah ka mana ƙarshen su. Allah ka ba wa ƙasar mu zaman lafiya. Allah ka ba yankunan mu zaman lafiya. Allah ka riƙo da hannun shugabannin mu. Allah ka ba su adalci a tsakanin al'ummar da suke jagora. Allah ka ba mu ikon yi musu addu'a ba sharri ba. Allah duk wanda yake da hannu a cikin wannan tada hankali da ake a wannan yankuna namu Allah ka tada hankalinsa. Allah ka tona asirinsa. Allah ka fito mana da su fili mu gansu. Ubangiji ka tsare mu. Ka tsare zakatunmu. Allah ka shirye mu. Ka shiri zuri'anmu. Allah ka shirye mu. Ka shiri zakatunmu. Allah ka yi mana gafara, ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da ƴan uwanmu. Allah dukkanin wani bala'i da yake damun mu a arewacin Najeriya. Ubangiji Allah ka tsare mu. Waɗannan masu ja da kai baya su shigo cikin unguwanni da bindugu su shiga su farka gida su dauki mutum ko a dauki mace a tona mata asiri a ci zarfanta Allah ka hada ta rigima da juna amin amin Allah kowaye a cikin su ko a cikin me yake anan ubangiji Allah ka tona amin Allah ka ba mu zaman lafiya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amin ma sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim mubarak ala Muhammad wa ala ali Muhammad mubarakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin za a tsaya saboda nan saman burtali ne kuma mun yi alƙawari ba za a ƙara shiga hayin nan gure mu ni aka shiga garin mu to ba mun diga shaida ni ba wallahi na narka maka da banya kace haka kace dan wa duba haddasa dauda ga sanan da tona asirin su to ai bari in gaya ma
yanzu gashi nan a junan su sun kashe kansu da kansu. Allah ya saka mana su yidi da alheri. Shi ya shigo ya fahimtar da mu fita da ake a gari ba alkhairi bane ba. Yau ga sakamakon addu'o'in da aka dukufa ana yi. Dubi yan ta da kaira bayan nan a junan su suka kashe kansu da kansu. Sai mu ci gaba da yi wa Allah godiya. Addu'a ita yayi ta ce ta sidi. Ka duwa hadi nan gundalu dan shegiya. Hadi shi yake zuwa a ci kashe mu. A gaban kamai ka ga shi a gaban kamai dab da asuba suka shigo. Wayannan suna cewa ina jin su. Suna cewa a shiga suna cewa su ba za su shiga ba. Sai rigima tsakanin su. Suka bude kansu ta sai kashi kansu. Tas! Da fugu mai tagun da wuta fita wuta. A kurkin kwaje fa kamai ya kwana. Wallahi tallahi addu'a yanzu muka fara. Kun mutu a banza, kun zo a banza, kun koma a iska. Yanzu muka fara dukufa akan addu'a duk bala'in da ya fi wannan ma Allah ya kauda shi ya mana maganin sa. Ya Ubangiji. Allah dan tsarkin mulkinka. Allah dan buwayarka. Allah dan kadaitakar sarautarka. Allah ka dada ba mu zaman lafiya da kasan mu da garuruwan mu. Allah irin waɗannan masifu. Allah ka ci gaba da kare mu daga su. Dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.